Gaskiya ina mai muku godiya da kuka nuna min support wajen ganin cewa na samu na abubuwan wannan iftila'i da ya fada mu. Iftila'i da ya fada mu. Sai kuma ina so da jawa saboda akwai fuskoki ɗin tuka da dama a nan wajen na gare su kuma duk san zan iya cewa we are all meeting to go ni da kun ga abin da ya faru da ni kuma ya zama muku isra ya zama muku cewa da darasi ni ba da nake faruwa sai kuma ne ce Allah ya kiyaye amma kuma na gode. Na ce ba za ki iya ba kin ce za ki iya. Na ce ba za ki iya ba kin ce za ki iya. Wallahi duk talakan da yake duniya Allah shine a gabansa ba wai kudinsa. Ba kudi bane a gaban talakawa ba. A'a Allah, wallahi mu daraja annabi da alkur'ani duk wanda ya zo ya wulakanta mu sai dai ya wulakanta kansa. Yanzu ba gashi da kanki kikai abokin da kuma kin ji kunya? Dan taliki dan cikinki ba za ki iya ba. Wallahi ba za ki iya ba. Wallahi mu da Allah muka dogara kuma da Allah muke takama saboda haka bijayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja annabi da alkur'ani wallahi soyayyar da muke ma annabi Muhammadu ce ta kai mu wannan matsayin da yasa har muka yi magana da bakin mu kika ji tsoron mu kuma kika zo kika saki Aminu. Dama an ce ita ta yaro kyau take amma ba ta taba yin garku. Ba gashi Aminu ya fito ba. Duk hukuncin da dan adam zai yi bai yi Allah ba wallahi. Allah shi yake yanke hukunci kuma hukunci ya tabbata. Ba wanda ya isa ya ce hukuncin nan ba haka yake ba. Kan dan adam ya yanke hukunci har wani hukunci ne na a zo a gani hukuncin shi na aikin banza. Ani na tabbata abin da dan adam mai rai dan uwana zai mun bai yi ya ubangiji na ba to bai mun hukunci ba. Bai mun hukunci ba. Sannan kuma da kai wani wane ne Kano menene shek wane ne Kano dan Allah dan annabi idan ka fasa zuwa kaya ina zagi iyayenmu a media kana ce mana wai wani iyayenmu su je su ilimin da za su zama kai lokacin da ake ilimin me yasa ubanka bai kai matsayin shugaban kasa ba ko ya kai ko uwarka ta kai matsayin da za ta zama first lady a Najeriya. Sai mu zaka zo ka ce iyayenmu su wani ai iyayenmu ba jahilai bane amma ina jin naka uban shine jahili. Ka gani talaka ba wulakantacce bane ba. Wallahi talaka shine dan gatan Allah. Mu ba burin mu alfaharin mu ba zagin shugabannin mu ba amma shugabannin mu su suka janyo aka zage su. Aminu Allah ubangiji ya fifita maka da mafificin alkhairi. Allah ubangiji yayi maka sakayya da abinda akai maka na alkhairi da ma na shar Allah ubangiji ya saka maka. Sannan kuma in an maka dan jarabawa ka ne gashi nan ubangijinka Allah ya bato ka. Wallahi na tabbata shi Allah shine Allahumma ya malikal mulki wal malakut shine mai mulkin duk duniya banda Allah ba wanda ya isa ya mulke mu wallahi ƙarya ne ai ni ba ni da shugaba da ya wuce Allah da manzansa wallahi ba ni da shugaba da ya wuce Allah da manzansa babu kan an kama ka an kulle ka sai ka wani wannan ai duk na san hukuncin daman bawa duk yanda zai yi bai yi ubangijin ka ba wallahi saboda Allah bai saboda haka mu Allah ne kada zai mana mukunci wallahi mu tabbatar da an mana mukunci ba wani tankaran kadan miya ba. Yawwa assalamu alaikum kun gani ban faɗa komai ba game da abun Aminu nan din ni yar talaka gaskiya ba zan sa baki na inda ba gayyace ni ba. Aminu gaskiya mun gode wa Allah an sake ka amma kam kaga irin tweeting ɗinka nan din sanda na je pejin ka naga komai kana sa baki komai kana sa hannu komai kana nan ka rage kaga inda aka mai da kai ko kaga inda aka mai da kai a dan kwana uku daga ido sai wuya ku yi hankali da yanda kuke tweeting to ba ni na faɗa ba information ne ya faɗa gashi an rubuta amma bari in karanta saboda wansu da basu gane ba aka ce happening now wato yana faruwa yanzu Aminu Muhammad Adam wato sunan wannan wanda ya zagi Aisha wanda ya ce wai su mama an ci kudin talaka shine to an sake shi gashi yanzu aka rubuta aka ce Aminu Muhammad Adamu, the Northern University student who trolled Aisha Buhari on Twitter has been released. Wato an yi releasing ɗin Aminu. To, gashi nan dai kun ga Aminu ɗan kwanaki nawa. Ku yi hankali da yadda kuke tweeting.
bana goyon bayan first lady, bana goyon bayan Aminu, but ku yi hankali in ba din TikTok, Facebook, WhatsApp da Twitter ba da Instagram ba wanda zai je akan Aminu har a gama abin da za a yi. To fa ku yi hankali, in ya ma Aminu kyau ba zai ma wani kyau ba. Tunda mu a constitution din mu an ce akwai freedom of speech, amma na ga yanzu fa freedom of speech baya aiki a wannan kasan. Saboda haka mu yan talaka ne, mu yi hankali. Inda dan governor ne ba sa dauke shi ba fa, inda dan senator ne ba sa dauke shi ba. To mu yan talaka mu yi hankali, inda ba a gaice mu ba kar mu gaici kanmu. Da dama yana faruwa, abu da dama ba don reposting din mu ba da ba zai rubuta exam ba. To ina ma yan TikTok godiya, lalle thank you for bringing out your voice, for helping Aminu. Mun gode an sake Aminu, ban san me zan faɗa ba sai godiya. Aminu so uku na kira ka dan rage tweet ɗinka, na je page ka na kara gaya maka ka dan rage. Focus, finish your education, then you know what to choose as a career. If it's tweeting, no problem, but not in a country. Allah ya samu dace. Bye bye.